السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, kai kana tambaya da yawa, kyalewa da sassan musulman. Ina zuwa. Na ji zan zo, kai yau. Malam tambaya ta ita ce, an ce ana yana nuna cewa idan ka saki mace ta ce ta kowace irin shiga ne kuma ko shiga ne da aka ware domin je da wannan gada. Kana nufin ciyarwa ko kuma kyauta ta jiyar da kyauta ta tamattu'i da mutum zai wa mace bayan ya sake ta kowane saki ne, kowane irin saki. Akwai malaman da suke cewa sai in nikahu tafawid ne, wanda an riga an yi aure ba tare da an bayar da sadaki ba, miji bai riga kusanci mace ba sai ya sake ta, to shine tunda a lokacin ba ta da sadaki sai mata kyauta tamattu'i. Dai shine zahirin abin da suratul baqara ta nuna. Allah ya ce la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna al-musi qadruhu wa al-muqtari qadru mata'an bil ma'ruf haqqan al-muslimin. A zahirin wannan ayar sai yake nuna anikahu tafridu ne kawai ake yin wannan kyauta. To amma zahirin wadansu ayoyin ya nuna kowane saki ana yi. Domin na farko dai annabi sallallahu alaihi wasallam matansa duk ya ba su sadaki, kuma gashi ya taba saduwa da su, amma kuma tare da haka aka ce in kun ce ba za ku zauna da shi ba, ku zo ya sake ku ba ku kyauta ta tamattu. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Kaga ta'alaina umatti'kunna kyauta ta tamattu. Haka cikin suratul azab dan Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minat, ya ku mu'mina idan kuka auri mata thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sai kuka zo kuka sake su kafin saduwa da su, kama da kuma alaihinna min iddatin ta'taddunaha, a wannan lokaci ba wata idda da matan za su yi muku. To anan gurin sai Allah ce wa matti'uhunna a ƙarshe, wato ku ba su kyauta ta matti wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku sake su saki mai kyau. Wannan sai nuna wato kowace irin mace, sawa'un ka taba kusantar ta baka taba kusantar ta ba, ka ba ta sadaki baka riga ka ba ta ba, matukar dai mata ta kace kuma sai kuka rabu, to dole sai ka ba ta kyautar tamattu'i. To kyautar tamattu'i ba a yi mata iyaka ba cewa sai ya kai adadin abu kaza. Abinda Allah ce alal musi qadaruhu wa alal muqtari qadaru, wanda yake da hali ya bayar da yawa gurgurdan yadda kasancewarsa mai hali, wanda yake talaka ya bayar kadan gurgurdan kasancewarsa talaka. Akwai wanda zai iya ba da 50,000 ba komai, a matsayin sa mai hali ba komai bane wannan. Akwai wanda 10,000 zai bayar, akwai wanda 1,000 zai bayar, akwai wanda 2 zai bayar. Kowa dai kyautar nan zai bayar ne gurgurdan karfin sa. To wannan abin da yake nuna wa a cikin musulunci, wato ashe komai a tsare ki. Yadda da zaka yi aure sai da kai bi tsari, to haka in zaka yi saki kuma sai ka bi tsari. Yadda aure yake da sharuɗa da suke tattare da shi, haka saki kuma yake da sharuɗa da ke tattare da shi. Kuma dan ana nuna wannan na nuna cewa dan kasancewar kun rabu ta fuskar aure, wannan ne kawai kuka rabu, amma ba ku rabu ta hanyar musulunci, tunda kai musulmi da ita musulma ce. Har yanzu idan babu wilaya ta aure da kake da ita akan ta, akwai wilaya ta imani, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, ko da ko babu aure. Wato kenan kaga ba daidai bane ba mutumin da zai saki mace ce dole sai ta kwashe kayanta a yau, ya nemo da akuri kura ce a zo a kwashe kayanta. Duk wannan ba daidai bane ba. Dan asali za ta zauna gidanka ta yi idda, kuma za ka ba ta kyauta ta tamattu'i, kuma za ka ci gaba da ce da ita har ta idda, har ta fitar da cikin idda, matukar ba saki ne na uku ba, matukar ba kulli bane ba. To duk waɗannan ababai ya kamata mu kiyaye su. Daman sai kamar maganar biyu ne. Idan kamar wasu malamai suna tojiya cewa idan kamar li'ani za ka mata kyauta ta mutu ko kuma in kulli sai da mun ta ba ko na umma. Ba za ka mata kyauta ta mutu ba. Kulli da li'ani ai su ba sa dan malaman da suke wannan magana ba sa daukan shi a matsayin saki. Suna daukan shi a matsayin kamar fask ne. Amma malikiya ne suke cewa talqatun ba'ina. Shi li'ani ba, a abin nan kulli kai. Aha, li'ani ba sa daukan shi a matsayin saki, daga lokacin da yayin rantsuwa ta yi rantsuwa shikenan sun rabu da juna. Abin da ke haifar da li'ani shine mutum ya zargi matarsa da zina, ko tana da ciki ya ce wannan ba ciki na bane ba, ta ce to kawo shaidu guda hudu, ya kawo shaidu guda hudu, kaga za a masa bulala ta bane. Sai fa zai rantsuwa guda hudu, ya rantse cewa yana rantsuwa da Allah wannan ba cikin sa bane, na rantse da Allah wannan kaza, har so hudu
annabi ya ce la'antar Allah ta hukan shi in ƙarya yake. Daga lokacin da ya faɗa haka ya zama ba cikin sa ba, sai a ce to kuma ke zo ki bayani ga abin da yi. Idan ta yi shiru kaga sai a mata bulala kenan kuma a jefe ta, ya tabbata ta yi zina kenan. In ko ta ce a'a tabbas cikin sa ne, sai a ce to ke ma rantsuwa ka rantse daya, na rantse da Allah wannan cikin nashi ne, biyu na rantse da Allah nasa ne, uku har hudu, na biyar ta ce fushin Allah ya tabbata akan ta idan ƙarya take masa. To shi kenan da zaran an yi haka ya zanto shi ba cikin sa bane, da haka ba za a ba shi dan ba. Ita kuma ta zanto ba mazinaciya bace ba, dan haka ba za a jefe ta ba. A lokacin sun rabu da juna, shi da ita ko da ransu rage su kada a duniya babu aure a tsakanin su, sun riga sun rabu kenan har abada ba abu da ya sake hada su da juna. Da kuma ba za a ce masa shege ba, tunda uwarsa ta yi rantsuwa cewa ba shege bane ba, da haka sai a jingina masa dan kawai, ba za a jingina wa wancan ba. Wani dan wanci haka za a ce, ba za a ce dan wani ba. Ba wanda zai gaishe, dama ai ba laifinsa bane, wala ta zurwa da tun mazura uku. Da zaran yayi haka a zahiri sai wannan rantsuwar ta kare kanta, dan Allah ce wa yadra wani al'azaba an tashhadu arba'a shahadatin billahi innahu la sadiq. An bayyana ku inna la min kadhib. Na'am. Wannan ma auren ne. Wani abu ne wanda sabon musulun da to ta so shi ainihin sa hayan kai ne, amma zafin kishi sai sa kuma dai muka ji shi da har aka sake ta haso kuma har yanzu san kuma bai fita ba, musan kuma yanzu ya daɗe shiga yi har ta yanke shawarar shi in ba shi kuma da ta yi ba to za ka duk inda ta kewaya a gyara mata wani shiga dai ya dawo dai shiga da yanzu da kawai Allah ya ta sake wani laifin ba, amma dai ita a yi haƙuri a mai da ita kuma duk aka ce babu kowa. Yanzu abin da ya faru shine sai wata kirista ta ɗauke ta tana fita ɗan wanke ana mata da shauran wani kusan dukkan alama an ba sa abu za su iya mai da ita zuwa ga kirista. Yanzu wannan matsala ya yi kamar a matsala shine musulmi da ma ba fatawa ko za a kyale ta ba, bayan an mata fatawa sai a mata wa'azi cewa ka'idar musulunci idan dai tsarin musulunci zake ba hali ki koma ke da wani har sai kin je kin yi wani auren, ka'ida ne dole a yi mata wa'azi kan wannan. Yan ko har ba za ta iya kama wannan wa'azin ba, musulunci ta zanto kenan ba ta bukatar rahmar ubangiji kenan, amma kwatanta mata za a yi tsakanin rahmar ubangiji da mijinta wanne ta fi so, kan ga dole rahmar ubangiji dan tana tare da mijin za ta iya mutuwa ta bar shi ko shi ya mutu ya bar sa, kuma tana tare da shi tace ma sai tana ce da shi ta iya wa ita ce Allah ya dora da rabar san shi kuma ji baya yi da ita. To duk wannan shine sai ta koma ta bi tsarin ubangiji. Amma yanzu ba za mu ce ba dan tana aiki karkashin wata kirista ana jin tsoron za ta mayar da ita ruwa, bari mu dawo mu ce ya halatta ta koma gidan mijinta, ba za mu yi wannan ba. Yaran gyaran nan da azunawa kenan ba za a yi wannan ba ko. Wa'alaikun salam. Cewa me? Kamar matan nan wanda ya zama aka samu li'ani tsakanin da miji. Malam idan abin nan yana halatta malam kamar idan misali in zamu yi da hadisin da abin da ya faru na jami'a da na ma'i a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka yi suna ga masa yana kaura kansa a kan shi wannan yana nuna cewa su ji da kai da Allah ba shi da yana da yanzu malam a nan yanzu malam a lokacin ita wannan matar da wajen wani garba wannan azaba an tashi afiya a lokacin su zo su tsaya malam da mutanen ta ba da shi da dinnan yana iya malam yi wannan rantsuwa din a kan kawai sai ta koma sai ta shiga duk da ta tabbatar da cewa ba na sai ne. To ban gane abin da ka ce kiyasi ni so nake in ji a za a yi kiyasi a ita matar malam ta tabbatar da cewa cikin ba za ta ko ta tabbatar da ita tsakanin da Allah ta san wannan cikin ba nasa bane ba namijinta bane, shi kuma ya zo ya rantsa ya kore, ita kuma dama ta san ba nasa din bane ba, to sai ta me kake so? To ita kuma a lokacin ma in ta shi inda karanta da za a dace ta kuma za a je ta wannan haka ne za a dace ta kuma a kashe ta. Yanzu anan malam kana iya malam ta yi rantsuwan saboda ta dauke wa kanta alamar zai yi ciki ba, Allah zai iya ga mata anan duk da cewa kana nufin yanzu misali ta zo ta yi rantsuwa gaban mutane ta san karya take daga baya sai ta tuba, Allah zai yafe mata ko ba zai? Duk abin da kamata ka ce kenan tuntuni duk wancan labari
ita ce ta zo ta rantse da Allah kan ƙarya, ta san ƙarya take, sai daga baya sai ta tuba, Allah zai karba ko ba zai karba ba? Sai ce zai karba. inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Tsakanin abin da ta ne rantsuwa da Allah kan ƙarya da shirka da mutane ke yi, wanne fi girma? Ka ko shirka mutum ya tuba, Allah na yafe masa ballatana wannan. Abin da ake bukata tuba kuma kafin mutuwa. Tuba kuma shine karayar zuciya da yin da na sani kan abin da mutum ya baya. Wannan ai zai fi mata sauki ta tuba din akan wannan kafin ta mutu ta je lahira. Kada a ce ya ce ta riga ta rantsa ba magana tuba, ba za a hana ta samun rahmar ubangiji ba. Ai akwai wanda ta rantsa idan kan haka, daga baya ta haifi dan yayi kama da mutumin da ake tuhumar da shi. Annabi ce ba dan hukunci ne na Allah cewa duk wanda ya rantsuwa ya tsirar da kansa ba, da ba abin da zai hana in yi mata haddi. Amma hukuncin Allah tana ta rantsuwa ba dama alkali kuma yace zai wani ba kanta, sai dai kyale ta tsakanin da Allah, in ta rantsuwa kan ƙarya ta zai sai Allah ya san gobe kiyama, sai bayan ta tuba. Na bari ku cewa me ya kawo cewa masabu na maro da hakkun alal musulmi da kuma hakkun alal musulmi ya gane guda biyu, alal musulmi musulmi ne, kuma mutakin kuma wajibi, kuma yace adadin abin da za a bayar na mutakin ne wanda ya kasance wajibi sunna ne cewa dukkan mutakin shi kamar yadda shi ma da ya kawo a cikin tafsirin sa. Ya gane yace sai dai idan jirgin 30 ya gagara, to nan kuma in ta ki hakura da abin da yake da shi, ya yi cewa wajen alkali ko dubi abin da yake cancanta na tsakanin su ba sa, amma dai abin da suna tabbatar da ne karatu. Ni dai wanda shi ne ainihin tsakanin bayan da yake da al'amma. Wannan gaba daya idan ka zama mallam ya gina tafsirinsa akan kaidar mazhabin malikiya, shine ma hikimar rubuta Raddul Azhan din, dan ya ga an dauki Jalalain a nan kasar ya samu karbuwa, mai shi kuma dan Shafi'iyya ne. Saboda haka sai tafsirin sa gurgurdan Jalalai ne cikin waɗansu bangarori, amma hukunce yin takalilan mazhabul maliki. Ka fahimta da kyau? Saboda haka da wuya ya fita daga cikin wannan magana ta cewa haqqan Allah muslimina, wannan yana nuna mustahabbi ne kyautar tamattu'i, dan da kyauta ce ta wajibi da sai a ce alal muttaqina. Wannan magana da yan malikiya da kansu ma sun yi rabbi akan ta. Allah misali ya sai Muhammad al-Amin Shaykh cikin adawul bayan fi idahi Qur'ani bil Qur'an ya yi rabbi akan ta. Yace maganar cewa dan al-muslimina ana nufin mustahabi, tunda ba dole bane kowa ya zama muslimi. Yace ai ubangiji umarni ke kowa ya zama muslimi, da Allah ce wa ahsinu, ba umarni bane ba, inna Allah yuhibbul muhsinin. Waye baya son muhabba ta ubangiji? Idan mutum yace kamar to tunda an ce ba sai ihsani ne ba zan yi ba, kenan baya son muhabba ta ubangiji, kaga wannan hadari ne. Ka fahimta da kyau? Ku da ta yi karasa. Wato ni bisa ga wato kwamishi yana bayanin cewa akwai bambanci da matan da mutum ya aure da sare da ita, da matan da mutum ya sare da ita ba. To wajen ba su jin daɗi na yadda Allah ya faɗa, tun da ya rarraba su a aure guda biyu. Shi ne kawo maka suratul ahzab, ga wadda an sake ta din ba saduwa kuma Allah ce kai mata tamattu'i. Ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati, idan kuka aure mata mamane ba shine ma'anarsa ba, thumma talaqtumuhunna, sannan kuka sake su yaushe, min qabli an tamassuhunna, kaga ba saduwa din kenan. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, sai ce me famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Me zaka ce to game da wannan ayar kuma? Idan suratul baqara madaniya ce, ahzab ma madaniya ce, ba wanda aka shafi cikin su. Haka gani ba shi ne magana ba. Wanda shafi magana a wajen yanzu, menene hakikin adalci da ake so mutum ya tsakanin mataye guda biyu zuwa goma, kuma ina matsayin mutumin da ya sa da ɗaya daga cikin masu alhalin ba wani rana ya kamata ba. Wannan na sha faɗa ina maimaitawa a darasi makamancin wannan, cewa adalci ga mutumin da yake da mata guda biyu ko sama da biyu zuwa 4, adalci ne cikin al'amura guda 4. Dan abin da ake nufi da adalci daidaita su, abinda ko ake nufi daidaita su wato kai musu raba daidai cikin al'amura guda 4. Na farko ci da sha, irin nau'in abincin da zaka ciyar da wance shi zaka ciyar da wance, haka abin sha. Na biyu abin da ya shafi sutura, irin suturar da ka dinka wa wance ta fuskar tsada shi zaka dinka wa wance.
an gane ko. Na uku abin da ya shafi matsuguni wato gidan zama, darajar gidan da wancan ke zaune shi da irinsa wancan ke zaune. Wancan na da ɗaki da falo da ban ɗakin ta, a dai wancan ma dole da ɗaki da falo da ban ɗakin ta. Kar wannan ka ba ta ɗaki falan ɗaya, wancan ka ba ta ciki da falo, ba kai adalci ba kenan, an gane ko. Na hudu shine ta bangaren kwana, adadin kwanan da zaka biya wancan shi zaka biya wancan, kai kwana ɗaya nan kwana ɗaya can, kwana biyu nan kwana biyu can, an gane ko. To shi wannan rabon kwana ba a yi maka ka'ida cewa dole kwana ɗaya ba, wannan yadda kuka kai da su lokacin da kake da matar ka kai ɗaya, to ai ba maganar dama yin adalci da karanta da wuce, kuna tafiya ne gurgurdan yadda ka tsara kanka rayuwar kai da ita. Da zaran ta biyu ta zo, wannan ta biyun da ka aure ko ta zama budurwa ko ta zanto bazawara, da zaran bazawara ce ai tana tarewa dama za ka yi kwana 7 ne a ɗakin ta, in budurwa ce kai, in bazawara ce kuma kwana 3. To bayan ka yi kwana 7 din nan an ƙare, ko ka yi kwana 3 din nan an ƙare, gobe da an waye gari ka fito daga ɗakin, to a wannan lokacin baka ɗakin kowa sai ka zauna da su duka, sai ka kira wasu a zauna a tebur tattauna. To wancan an riga an kammala kwana 7 naki ko kwana 3 naki, yanzu dole sai mu zo mu tsara rayuwar kwana nawa kuke ganin ya kamata in raba mutu, ko su ce ɗaiɗai ko su ce biyu ko su ce ma wata, duk yadda aka tsara ya halatta. in ma aka ce shi daren za a raba daga karfe 6 zuwa 12 kana dakin wanci, daga 12 zuwa 6 safe kuma kana dakin wanci, ya halatta. Daren bayan aka ce shi za a raba awanni za a yi, duk ya halatta. An riga an yadda kwana ɗaiɗai ko kwana biyu, to an riga an yadda kai da su, kun yadda kwana biyu to ta ina zan faro kwana biyu, tunda yanzu daidai wa daidai kuke, ta ina zan faro kwana biyu. Idan uwar gida ta ce ita ta ci girma a faro ta wajen amarya, kaga zaka sake koma dakin amarya ke. Idan ko tana cikin gafin kishin ta ce a'a bata yadda ba, to idan amarya ta ga dama sai ta bar mata. Idan ko duk suka ce bata yadda ba, to sai a yi ƙuri'a. Ta ina za a faro? Ko wace ta ce ta gina, wannan ta ce ta ɗaki na, sai ka rubuta takarda guda biyu, wannan kwana, wannan kuma empty. Wanda su samu kwana sai a faru ta ɗakin ta, wanda yake empty da kuma ta waje ta kwana empty. To daga lokacin nan kaga rabon kwana ya fara kenan, daga lokacin rabon kwana ya fara haka za ta yadda kuka riga kuka yarjejeniya, to sai ka zanto mai tsoron Allah, karka yadda wato wani abu ya rinjaye ka ta yadda zaka zalunci daya cikin waɗancan al'amura guda 4. Karka yadda wannan su aka wajabta ma, kawanar zuci Allah bai wajabta maka cewa yadda kake son wance ka so wance ba, ko ma ka san wannan ba za ka iya ba. Dan Allah ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu, cewa ku daidaita san da kuke yawa matan ku ba za ku iya ba, ko da kun so yin haka din ba za ku iya ba. Dan haka fala tamilu kullal maili fatadruha kal mu'allaqa. To wannan shi da abin da yake wajibi na rabon kwana. Ina jin ka. Amma bisa son zuciya sai misali ya tattara zuwa ga daya wadda don kuma kafin ma da da ita a ƙarƙashin ta samu ciki. Idan mutum ya misali yau kwanan wancan ne sai ya ɗauka ya kai wa wancan ba tare da izinin mai kwanan ba, ya je ya kusance ta, abin da ya yi laifi ne, zalunci ne, ya zalunci wancan tun da kwananta ne ba wata, amma ba su ne ba. Dan da aka samu kuma ɗansa ne ba shege ba ne ba. Akwai hadisin kasar Hausa da suke cewa wannan shege ne, hadisin Hausa ne kawai, ba da alaka da manzo Allah ya ce. Amma dai zalunci ya dauki kwanan wata kaiwa wata, amma da nashi ne kuma ba zunai ba, alƙalin da zai kira shi ya ce ai masa haddin zina, sai dai ana da dama ai masa fada da wa'azi cewa yayi zalunci. Idan ta ce sai a biya ta mana, idan ta ce sai an biya ta ba, idan an zo da samun kwana sai a biya ta kwananta. Annabi ya ce idan kun yi mai kiran sallah to mai mai kafatan kwacin abin da yake faɗa ko sai wajen hayya ala salat hayya ala fala za ku ce la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Da zaran ya kammala sallah, ya kammala kiran sallah, sai ku yi me, sai wa annabi salati. Bayan an yi wa annabi salati kuma sai ne, sai a roƙa masa wasila, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Ana fara yin salatin annabi kafin a ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Bayan wannan fa sai raditu billahi rabban bil islam dinan wa bi muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Bayan nan sai mutum yayi wa kansa addu'a ta alkhairi. To cikin sunnonin guda 5 Ibn al-Qayyim yace sunnoni guda 5 ga dukkan ahlus sunna ya kamata ya kula da su. Ya yi kira sallah,
to a ciki ko uku ma ka daure kai wala ka ga mutum ya mata rabi. Allah sai mana gaban katar. Na'am, bismillah. Tambaya game da darasin jiya. Darasin jiya, akwai ne sai karanta cewa annabi baya yin wani abu da wani sallah ko bayan sallah. Sallar idi ba? Kafin sallar idi ko bayan ta baya wata sallah ta nafila. Wala kan ga mutane suka yi tafiya ta masjid idan suka je masallaci sun ya halatta ko da bai halatta ba, ai ba masallaci ne na yau da gobe ba. Musalla ne ba a yi masa wanda tahiyatul masjid. Na'am. Assalamu alaikum. Dangane da sakin mace an yi magana wajen kyautata mata. To ya za mu ɗauki wayanda suke auren mata sun ayaba sannan kuma daga baya Allah ya raba su kuma ya su dawo kuma matan suna zuwa cikin gidansu suna faɗa wasu damuwa suna kyautata masu da wani abu. Ina yi magana sai a ce ai a riga da an aiwa ai ba a ba. Ya za mu ɗauki wannan abu. Idan mutum suka zauna da mace tsawon lokaci sun hayayyafa kuma daga baya suka rabu kuma daga baya ta samu kanta cikin wani kunci na rayuwa ya taimaka mata babu laifi. Kawai abin da ake bukata za a yi wannan taimakon shi ya yi tsakaninsa da ubangiji kar ya zanto da wata manufa ta daban musamman in tana ɗakin wani kuma bai halatta ke banta da ita ba kana ta aiwuwar ya'yansa sai ta zo shi ke na ya ke banta da shi sai ita a ɗaki wasu na tattaunawa. Idan kuna ta zo ne cikin gidan su ta da sauran matan da yake tare da su ya yi ta ba komai. Babu komai a shari'a, babu komai a shari'a matukar ya yi tsakaninsa da ubangiji. Now. Ban ji ba. An sabiyu. To haka ne ko? Gaskiya. Gobe idan Allah ya kai mu ba za mu sami yin karatu ba sai jibi laraba insha Allah. Gobe insha Allah jibi laraba dai zan yi amma gobe dan Allah sai ya hakuri. Na safe insha Allah rabi. In Allah da na nan ma da dai sai dai ai hakuri sai jibin Allah kai tunda jibi yana da insha Allah. Insha Allah. Assalamu alaikum. Malam an ce ai hakuri. Cikin bayani ga masu saurin shika. Abu kadan da mace ta saba wasu sai su ci lashe keki. Kira wanda ya kamata a fara to dan masu bayani wanda gaskiya ne wanda bai kamata ba. A gaskiya bai kamata ba. Sauran saki kalmar saki kai kaga cewa da an yi maka laifi ka ce ka sake ta ko ma waye to ba za ka zauna da kowa ba a duniya kenan. Manzara ta yake cewa an halice su daga kashirin da yake na hakarkari wanda yake a karkace madukar kana son zama da ita sai dai ka zama da ita a karkace ba za ka samu dukkan biyan bukatan ka ba 100%. Wani lokacin ta daddama wani lokacin ta munana maka halayen ka na gari sai ka tuno don su dauke ma kewa su mantar da kai munanawa da take maka amma in kullum zaka tuno munanawar ba wanda zaka zauna da ita ke to haka ɗabi'ar mata suke saboda haka dole sai mutum ya yi hakuri kare ce shi ya bai san wacce ta gaya masa magana ba. Mun anan gurin makaranta hadisin annabi fa suka samu rashin jituwa da Aisha babanta ya zo gida aka ce a mai da jawabi ta ce annabi ya magana annabi na cikin fadin magana ta ce to a faɗi gaskiya dai a dai faɗi gaskiya annabi ba shugaban duniya gaba daya wata ce a dai faɗi gaskiya dai to dole sai mutum ya yi hakuri dangane da zama da iyali amma ba tunani ne mai kyau ba ce da zaran rai ya ɓaci kawai sai mutum ya ce bare sake to yau mata nawa ne a gari mata nawa ne ka sake ta ka je ka aure wata wadda za ta gasa na nan a gari amma ka kawo su gida ka sha mamaki to ka gani mutum sai kokarin wanda yake tare da ta ya zai ya gyara sai fa yin abu ya fuskara amma kar ya ce kawai da ya samu ɗan tangarɗa zai rabu da ita wannan baya haifar da maslaha dangane da rayuwar auratayya. Allah shi mana gaban ka ta. Assalamu alaikum. Cewa me? Maganar siyasa menene tambayar da waye tambayar? Bismillah. Bismillah yana ji. Sai dai gaskiya wato malamin na so akwai kyakkyawar fahimta akan tambaya domin daga lokacin da mutum ya fara jefa tambaya irin wannan wasu sukan iya tunanin cewa masu tambaya irin wannan dai in ma birazu ne ko kuma dai masu ra'ayi da babu ci gaba ya mutu aiki kyakkyawar fahimta a kai karka damu ka ci gaba da bayanin to game da wanda ya yi mana nasiha cikin masallaci sai ya zama to ya dan tsananta bayani wanda ya nuna cewa taken da musulmai suke yi wajen zaɓe a yau wanda har ya ba da misali da ministan tarayya yarmai hussein wanda ya sauka yake cewa ga taimakon da ya a cikin abuja
ya gyara waje kaza domin kirista, ya yi abu kaza domin kirista. To amma musulmai ya kamata su faɗaka, zaɓen da za a yi lokaci ne wanda ya kamata su ba da gudunmawansu wa 'yan uwansu musulmai da za su tsaya, ya zama to sun zaɓe su don su ma ya zama to su yi taimako a kai irin waɗannan ayyuka. To bayan ya yi wannan bayani yake cewa to amma mutane suna da sakaci wanda haka ɗin ma zai iya kai mutum ma ya zama to kafin. To jin haka sai mu muka ɗaga hannu muka ce masa gaskiya a irin siyasar da ake a ƙasar nan yanzu, na farko dai ba siyasa ce ta addini ba, mafi yawa ma wasu sukan yi ne kawai don kuɗinsu. Kuma ka yarda da irin wannan gwamnati ita ce za ta jagorance ka, shi kansa ma hatsari ne a addini, domin irin abin da ke kawo mutane kenan sakaci wajen haɗin kan musulmi su fito da wani tsari wanda ya kamata a ce su sun bi, kullum sai da aka zama cikin irin wannan tsari. To shi ne a nan sai muka ce gaskiya wanda ma ya zama to bai zaɓen nan ba, fahimtar da cewa irin wannan gwamnati ba na addini ba ne, ba komi a kansa bari a kai shi matsayin kafirci. Idan ya ɗauki kawai cewa zai yi ne don kuɗinsa ya samu kuɗinsa, ganin cewa ko da an zaɓi musulman ba yanzu na ta fara siyasa ba nan ƙasan, ko da an zaɓa ba wani abu suke ba sai dan gina kan. Kuma baka isa ka ce za ka ware wa su kirista nasu daban a ce ko kuma za a fita da fati na musulunci ba, saboda a fata dai kawai a matsayin abu ne na rayuwa. To shi ne a nan muke so malam ya zama to ka kyakkyawar bayani wa mutane. A gaskiya in ba da wani hujjoji ba a fito a ce wanda duk bai zaɓe ba za a kai shi a matsayin kafirci, in ba da wani hujjoji ba akwai hatsari. Shi ne daman tambaya ta da kuma neman bayani game da harkar siyasa. A takaice zan bayar kwarai da gaske game da harkar siyasa, shiga ciki ko rashin shiga ciki, za a ga mutane suna da ra'ayoyi guda uku. Ra'ayi na farko, waɗanda suke ganin ma bai halatta mu shiga cikin harkokin siyasa ba mu musulmai, kasancewar wato wani tsari ne na gudanar da mulki wanda ya saba wa Qur'ani ya saba wa hadisi. Akwai masu wannan ra'ayin suke ganin kawai duk mu karanta jam'iyyun siyasa. Ra'ayi na biyu, ra'ayin mutanen da suke ganin cewa wato ai magana da ake ta siyasa magana ce ma da lalle ne ma musulmi ya shiga, domin cewa a samu wani tsari na Qur'ani da hadisi yanzu ba zamanin sa bane ba, yanzu zamanin ne wayewar kai. Akwai wanda suke shiga siyasa da wannan zummar sun yi imani da dukkan abin da ke cikin harkokin siyasa nan, kuma daidai ne, suna ganin shi ya dace ya mulki duniya ba wani tsarin Qur'ani da hadisi ba, wannan zamanin sa ya riga ya wuce. Akwai masu irin wannan ra'ayi. Na uku, waɗanda suke ganin tsarin nan na siyasa tsari ne da larura ta kawo shi, za a iya shiga ciki don yin amfani da wannan dama wajen samarwa da musulunci wani bangare na gata, duk da cewa shi tsarin sun gamsu cewa ba tsari ne Qur'ani da hadisi ba. To kaga cikin waɗannan bangarori guda uku, bangare na uku nan na karshe shi ya fi tafiya a tsari na tsakatsakiya. Tsarin demokarasi ba tsari ne na Qur'ani da hadisi ba, kuma ya saba wa ƙa'idar Qur'ani da hadisi din ba. Kuma ita kanta idan ka ce demokarasi din kanta, wato ismin ne bila musamman, suna ne da babu mai suna, domin asali daga kalmomi ne guda biyu, kalmar demos da kuma kalmar kratos, wanda demos kratos yana nufin wato jama'a, mulkin jama'a, wato mulkin jama'a ne, ko jama'a su mallaki kansu da kansu, wato ma'ana jama'a su zaɓarwa kansu ne, gwamnati su da kansu. To wannan tsarin da yake cewa jama'a su zaɓarwa kansu, gwamnati su da kansu, a baki ke amma babu shi a aikace, domin idan aka zo a aikace wace hanya za a samar da wannan? Shi ne tsari na da majority carries the vote. Idan aka ce da wannan jam'iyyar tana da kashi 51 cikin 100 na kuri'ar jama'ar kasa, waccan tana da 49, wacce ce ta ci zaɓe, ta farko ko ta biyu? To mai kashi 51 ɗin nan kaga da kashi ɗaya kawai ta waccan ba su ninka su yawa ba, amma tare da haka za su kaɗaita da mulkin ƙasa. Sauran waɗancan yanzu da san su ne ake gudanar da wannan gwamnatin, yanzu mulkin mallaka ake musu. Magana cewa jama'a ta mallaki kanta kaga bai tabbata ba kenan, ƙarya ne kawai. Wani ɓangare ne na jama'a suke mallakar jama'a, amma ba jama'a ce da kanta take mallakar kanta ba. Ba zai yiwu, ba za ka iya haɗa jama'a gida ɗaya
idan ka je dan takara biyu to babu yadda za a yi kan gidan gaba ɗaya haɗa kan mutum ɗaya, saboda Allah ya halitti yan adam mabambanta juna ta fuskar ra'ayinsu da launin fatan su da fahimtar su. Yayin da ka kawo yadi kala uku ka ga ƴaƴanka su biyar uwansu ɗaya ubansu ɗaya ka ce ka zaɓa sai ka kowanne ya zaɓa wani daban kishiyar wanda da uwansa ya zaɓa. To haka dan adam yake, da haka ba a kyale dan adam cewa ya gudanar da kansa sai Allah ya gudanar da shi. Ka gane ko wannan dan gajeren misali da kan cewa tsari na demokarasi tsari ne da ya saba wa Allah da manzansa, kuma tsari ne da ya saba wa duniyar masu hankali ma gaba daya. Amma haka ake bin sa a makance da wanda suka kikiro da wanda suke yi. Hatta waɗanda aka tabbatar da demokarasi a kasashen su da kansu da dama sun yi rubuce cewa demokarasi ƙarya ce babu ita a duniya gaba ɗaya, babu demokarasi da wannan nazariyar wato hakikanin theory na demokarasi babu shi. Jama'a su mallaki kansu da kansu, saboda ka ga bai dace da Qur'ani da hadisi, mutum ya gamsu da wannan. To amma an kawo shi cikin kasar ka, kuma kasar da kuka haɗu ta kunshi jinsuna na kabilu da addinai daban-daban. Rashin yin hukumar musulmi baya sa a fasa, ba haka bane ba. In duk musulmi suka ce ba za su yi zaɓe ba za su kafa jam'iyyu ba ya sa a fasa. Kuma matakin da ake da shi na fahimtar musulunci a wurin musulman, ba na jin yanzu idan da za ka yi a baka gidan rediyo Najeriya na Kaduna ka yi ta wa'azi har tsawon wata uku kana kira ga musulmai su bar siyasa, ka yi ta kawo Qur'ani da hadisi, ka sauke Qur'ani ba kana zuwa na siyasa nawa, ba na jin za ka samu kashi 20 cikin 100 na musulmai sun an samu ka kira, saboda ba su fahimci ma musuluncin ba tukunna da yawansu. To haka ake tafiya. To sai ka za a wannan tsarin yanzu kana cikin illa guda biyu, ko dai mutane su shiga wannan tsari karkatacce don saboda musulunci ya samu dan sararawa da samun gata wajen gudanar da mulki, don kar abin mulki a hannun waɗanda ba musulmi ba su cutar da musulmi da musulunci. Akwai illa idan ka shiga ciki, shine illar ka bi tsarin da ba na Allah ba. Ko ka ki shiga, shi kuma akwai illa da za ta biyo baya, shine ka bar dama ta wuka da nama da zartar da dokoki a cikin ƙasa da tafiyar da gwamnati a hannun a hannun kafiri wanda ba ciki kowanne illa ce. To idan illoli guda biyu suka haɗu, shi da malamai suke da ƙa'idar irtikabu a kafin dararaini wajib. An gane ko irtikabu a kafin dararaini wajib. Idan illoli biyu suka haɗu, tilas ne ka zaɓi karama ka aiwatar da ita, matukar dole sai dai ta faru to ya zama wajibi kai ne ka aikata daya. Amma cewa ba za ka yi su gaba ɗaya kai ka san ba zai yiwu ba, cewa kuma ka yi babbar daga ciki kai kuma ka san baka yi abin da addini ce ba, amma addini cewa zaɓi karama kai. Shi da suke buga wani misali da cin mushe da mutuwa da yunwa. Kayin wata baka da abinci a halin tafiya sai kuma ga mushe. Cin mushe illa ne saboda me Allah ya haramta, rashin cinsa kuma illa ne saboda me zai bayu zuwa ga kashe kanka. To cikin illar nan guda biyu zuwa ce tafi girma, illar ci ko illar rashin ci? Illar rashin ci ita ce tafi girma, illar ci karama ce, to tilas sai ka ci din ka aiwatar da karamar illa don saboda me kar babbar illa ta faru. Da wannan kadar ne aka halatta mu cin mushi, tunda Allah ce wala taqtulu anfusakum, amma kuma da kansa ya ce inna ma harrama alaikum al-maytata wa dama wala wal khinzir. Ba rawu bane ba, kaga illa guda biyu. Dan ka san wannan kalmar ita ake aiwatarwa sai ce fa man tarra ghayra bagin wala adin wala isma alayhi. A wata ayar fa man tarra fi makhmasatin ghayra mutajalifin li ismin fa inna Allah ghafurur rahim. To wannan shine abin da za ka kalla. Da haka musulmai za mu shiga cikin harkokin siyasa ne, ku fahimta, ba dan mu kafa daular musulunci ba ta hanyar jefa ƙuri'a. Daular musulunci ba za ta taɓa kafuwa ba ta hanyar kada ƙuri'a, ta hanyar samarwa musulunci maslaha. A dan sarara to idan ka bar addinin a hannun arna, ka bar gwamnati a hannun arna, wala sallar sai ka ki sai hana kai ta, wala akalla a rushe jami'a ce kowa ya a gidansa shi kadai. To da wannan illar ta faru, da illar wani musulmi ya zo ya rike gwamnatin yana aiki da bashirai da bata Allah ba, ma baka dama kai sallar jami'i, kila ma baka dama ka kafa makaranta. Kaga duk waɗannan abubuwan su ya kamata mu kalla. Yayin da aka ce jama'ar musulmi su shiga siyasa, kar wani ya fahimci abin da ake nufi zo su kafa daular musulunci ta hanyar siyasa, wannan ba za ta samu ba. An gane ko? Saboda tsarin ba tsari ne na a samar da daular musulunci ba, dama shi wannan tsarin demokarasi na farko kenan. Na biyu, kasancewar yanzu yau duniya ta dunkule ta zama daya saboda karfin da kafirai suke da shi, sai wannan zai sa ko da za mu zo mu kafa jam'iyya ta siyasa amma da sunan musulunci, mu sa masa ma demokuraɗiyya amma musulunci,
Islamic Democratic Party mu ce haka a jefa mana zabe kaga dai ba zai haɗu ba amma kaddara mu ce haka a jefa mana ƙuri'a ya kasance musulmi zai zama shugaban kasa da sunan jam'iyyar siyasa. Amerika da Rasha da kawayen su duk ba za su yadda ba. Gajeren misali abin da ke faruwa a Algeria, an gane ko sun zo za su ci zaben, alamun sun nuna su zaben da ƙarshe aka yi mai aka rushe zaben saboda mai dan kawai suna ansa sunan musulunci, amma sai dai su yi siyasa ballagar siyasa da babu addini a ciki, haka su turai suke so. To dan saboda haka kaga ba za ta kawo kenan ta hanyar demokarasi, amma abinda muke nufi da nufin shiga aikin gwamnati shine dan saboda a samarwa musulunci maslaha. Kuma yanzu misali idan kace musulmai kasa shiga siyasa sai kace gaba ɗaya ma gwamnatin kasa shiga, domin ai da mulkin siyasa din da na soja din da na farar hula da na soja duk me yake gudanar da shi, duk dai constitution ne ke gudanar da shi. Da office da zaka zauna duk dai constitution ne, ko da baka yi dan sanda ba kana aikin office a karamar hukuma ko a gwamnatin jiha, kai ko da koyarwa kake a makarantar secondary ko a primary, matakar kana gargashin karamar hukuma ko kana gargashin gwamnatin jiha me kake yi? Kana bin tsari ne dai wanda ba gwamnati ne kake aiki da ta ba wancan bane ba. To abin da ya kamata mu kalla kenan maslaha za ba wai cewa aka yi daular musulunci za ta kafa ta wannan hanyar ba. Daular musulunci sai da imani da hijira da jihadi, ababai guda uku suke kafa ta: imani, hijira, jihadi. Imani idan ya samu gindin zama a zuci, wannan shi zai saka gaba za ka iya zama ba a wurin da ake bautar wani Allah, dole sai ka yi hijira ka je inda ake bautar Allah ɗansa. In ko za ka iya hijira daga gari zuwa wani gari, to kenan za ka iya hijira daga wata ɗabi'a mummuna zuwa ga kyakkyawa. Sai ka fara karamar hijira sannan mai babbar hijira, shine sai ka hijira da tauhidi ka karshe shirka, hijira da sunna ka karshe bid'a, hijira zuwa ga halal ka karshe haram. Wannan zai baka daman ka tsirata daga wannan garin zuwa wancan garin. In ba za ka iya wancan ba za ka iya wannan ba. To in ku ka samu karfin imanin za ka yi wancan za ka iya jihadi. In ku kai jihadi wala yansuranna Allah man yansuru inna Allah qawiyyun aziz alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar wa lillahi aqibatul umur. Dan haka salsala ce wadda take mutataliya, al-iman, al-hijra, al-jihad, sannan sai daular musulunci zo. In ba waɗannan gaba ɗaya babu daular musulunci. To waɗanda kake tare da su yanzu a matakin farko kake da su har yanzu ma ba su cika ba tukuna matakin imani, an kasa cika shi kafin a je matakin hijira, kafin a je matakin jihadi, balle tana daular musulunci ta zo. In za ka jira har sai wancan ya zo za ka mutu ba tare da musulunci ya samu komai ba. Kuma akwai bambanci tsakanin abin da aka dora muku kuduka da abin da aka dora maka ɗaya. Yanzu kai ɗaya dole ka yi gaskiya, kai ɗaya ka zama mai rubon amana, kai ɗaya ka zanto mai tsare bakinka daga faɗin haram. Man kana min billahi wal yawmil akhir falyakul khairan, man kana min billahi wal akhir falyakul mudayfahu falyakul jarahu da sauransu. Man kana halifan falyahlif billah, duk wannan kai ɗaya ne. Samuwar dole musulunci kuma ku duka. To sai mu manta da abin da aka dora mana mu ɗaya ku mu ki, muna jira mu sai an samu wancan nan sai mu duka ne za mu yi shi. Da yawa daga cikin samari muka manta da wannan. To don haka kenan ashe musulmi za mu shiga siyasa saboda wannan manufar ta samu wa musulunci mai maslaha. To a irin wannan hali sai muka shiga, ka gani ai daga shigar mutum da wannan manufar ita ce shigar mu, da maganar mu zabar ne ba ta taso ba. Dan idan maganar ka shiga ne ga zabar ne baka da manufa gaba da siyasar, kai dai ka shiga da ba dan daular musulunci da ba, ka shiga dan saboda me samun musulunci maslaha. To musulunci a yana zai samu maslaha karkashin har ne ko karkashin musulmi. To sai kuma kai ka zabar ne, ka ga dan manufofin da gaba ɗaya ka rushe, baka san ma me kake ba kawai. Shi yasa babban kuskure ne yanzu muke nema mu tafka, ko da tijanmu na arewa suke nema su tafka, yarda da cewa dauko wai zaman kasar ba za ta zauna lafiya ba sai an kafa arni ya zama shugaban kasa. Wannan mummunan tunani ne, gurɓataccen tunani ne na ƙarshe, kuma ya kamata gani ga wanda ya shi wani tsoron Allah. Na ji da mutane har a Kano so biyu ko so uku a waɗansu laksoci mu lura abin da ya faru a Kamaru. Ahmad Ahiju ya ɗauki gwamnati da kansa ya danka wa Folbiya, da kansa ya ɗauka ya danka masa. Folbiya ya kasa gudanar da wannan gwamnati saboda akwai ɗaya daga cikin 'yan majalisar koli ta ƙasa wanda ke musulmi ne mai karfi kwarai da gaske. Ya zo wurin Ahmad Ahiju shi da kansa Folbiya ya ce ga gwamnatin ka ba zan iya gudanarwa ba tun da wani a ciki, ba na iya sarrafa ƙasa matuƙar wannan nan. Sai ce aikin banza ne, ba na baka shugabancin ƙasa ba, kana da ma ka cire shi. Da ya je ya cire wannan mutumin, karshe daga cikin manyan jami'an gwamnati, cikin soja da 'yan sanda da jami'an gwamnati, sai da Folbiya ya kori mutum 350.
duk ya cire sai sa arna a madadin su. Ahmad Ahiji da ya ba shi mulkin shi da hannunsa a gudun hijira ya mutu, dole sai gudu ya koma Senegal ya mutu a can, ba da damun ya zana Kamaru. To arne kenan duk yadda ya ce ya yarda da kai da baki, Allah da ya halice ka halice shi ya ce ƙarya yake. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Haka Allah ce ku kuke son su ba sa son. tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al anamila min al ghayr qul mutu bi rizqikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Babu yanda ya arne kaunace ka, ya faɗa ne da baki kawai kariya yake. Haka Allah ya faɗa, wala tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Amma da tijaman arewa sun dauke mu kawai an yi tirki mu sun sayar. Haka kawai yan kudu sun ci mu da jarida fa yan kudancin kasan nan suka ce wai dan me shekaru kaza ana kaza shekaru kaza ana kaza, har wani daga cikin musulman ma masu raunin tunani sai ce to ai da musulman suka mulki kasar ma me aka yi, su ma sun cuci musulmai, sun yi kaza sun yi kaza. Abin duk cutar da wane baya sa ka rushe dukkan yan uwansa. Wane ya cuta sai ka ce in wane za a mayar ba mu yadda ba, irin wane ne ba mu yadda ba, amma dole a samu musulmi iri kaza. Ko za ka rushe duk musulmai da ka ce kowa ba shi da kirki, ka ga ba za ka iya rushe wannan ba. Dan in ka ce kowa ba da kirki, cikin kalmar kowa har da kai a ciki, to dole ka yadda ashe dan an samu bargurbin musulmai kamar wani da wani sun mulki kasa, sun yi zalunci, sun yi sata, sun yi menene, ka ce irin waɗannan ba ma son su ko cikin musulunci, dan abinda musulunci yayi ba daidai, abinda suka yi ba musulunci bai bayan su ba. Amma muna so a samu musulmi irin su wane irin su wane irin su wane. Duk yadda kasar nan ta lalace, a kowace jiha aka ce ka kawo dattijai mutum uku zaka iya kawo don lalacewa jihar a cikin musulmai. A ce aboci ka bayar da mutum uku da kake ganin dattijai ne da za su kwatanta gaskiya kashi 65 cikin 100 in sun rike gwamnati, dan Allah za ka rasa? Dan waɗanda kake da su a baya, waɗanda suka wuce, an yadda musulmai ne da suka yi barna 80 cikin 100 ko 90 cikin 100, goma ne kina suka yi wani abu. To yanzu aka ce dan Allah a jihar ka ta Bauchi ka kawo dattijai mutum uku wanda kake ganin za su kwatanta gaskiya 65 cikin 100 zuwa 70 zuwa 80, za ka iya kawowa. Idan ka je Kano haka, in ka je Maiduguri haka, in ka je ina ne haka, a sai har yanzu akwai sauran alkhairi a cikin al'umma. Tun da har yanzu a kasar da akwai wanda za ka iya cewa wani yanzu da an ce wa zai rike amanar ka za a zauna lafiya, sai ka ce wani, kai da kanka za ka iya bayarwa. Kuma har yanzu akwai waɗanda za a yi lissafa ko cikin tsofaffin sojoji ko cikin tsofaffin yan siyasa, ɗaiɗaiku ana da su, wanda za a ce ba ta muka ba sa barna ba, amma alal akalli sun zama wani zakara na gwajin dafi, suna da wani bangare na alkhairi. Misali General Buhari, misali Daku, misali waye, haka idan ka zo cikin siyasa, misali wani, misali wani, misali wani, duk za ka yi lissafa waɗansu. Idan ka zo cikin wane ne, ka ga dai za ka lissafa waɗanda suke ɗan kwatanta gaskiya ko yaya. To banda kai da ka sani, banda wanda ka sani, wane ya san wane, wane ya san wane, duk sai ka rushe su kawai dan wane ya barna guda ɗaya ko biyu. Duk da ya ci mai yi, a'a, musulman da ya ci kan an samu wanda ya ci ya barna, amma lallai kana da wanda suka rike gwamnati kuma suka yi wani alkhairi ko mai dan kantarsa, kuma suna nan da dai za ka iya faɗin su, sai rike gwamnati ko a jiha ko a wani wuri daban. To don saboda haka irin wannan ya kamata mu kalla, amma kawai kar mu zama gida da a harkar siyasa. Idan za mu shiga siyasa mu musulmi, ya kamata a ce duk wanda zai tsaya ba shine zai tsaya da dan radin kansa ba. Mu musulmai, dattijanmu da malamanmu da sarakunanmu, inda akwai addini sosai a cikin zukatanmu, da sarakunanmu da malamanmu da 'yan siyasar mu din dattijai su su duba ce wani bai cancanta ya tsaya ba, wani ya cancanta. Ba wai sai mutum ya ce na fito da kaina ba, dattijai da za su masu ce wani fito, ko da bai da koko ba wani fito, duk abin da za a yi kai dai ka tsaya za ka samu goyon bayan mu gaba ɗaya na ka kwatanta mana gaskiya. Amma sai a kyale mutumin kirki bai fito ba, ba dole fargurbi su fito mana ba, su zo su yi tsayar su. To kuma in suka fito sai mu ce ba za mu yi ba, in ba za mu yi ba kuma sai mu bar mu arna gaba ɗaya, kuma zuwa rushe mu gaba ɗaya. Shi yasa kuma yana bukatar buɗe nazar. Wato ina jin ka fahimci wannan. Yanzu maganar cewa idan mutum ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, kuma ka san cewa duk wanda ya zaɓa wanda ba musulmi ba da gasar ya zaɓa ne fa. Kuma Allah da kansa ya ce shi ba kowa bane a wurinsa. La yattakhidul mu'minuna kafirina awliya'a, kadda mummunai su rike kafirai a matsayin masoya su kyale mummunai. Sai Allah ya ce wa mun yafa'al zalika, wanda duk yayi wannan fa ta laysa min Allah fi shay, shi ba kowa bane wurin Allah. To ta yaya zaka ce masa shi kowa ne?
falaysa min Allah fi shay, hadari ne mai girman gaske. To na saboda haka ya kamata musulmai mu shiga taitayin mu, ya kamata musulmai mu shiga taitayin mu. Allah da ya ce duk wanda ya riki kafiri kan shi ba kowa bane a wurin Allah, wato banzan bazara ne shi a wurin Allah, ba kowa bane shi. A abin kunya ne ma a zo kofar kantuna ko gidajen mu kai a ganin hoton kartin arna kawai malam. Arna ya sha barasa har ta fito kai kamar ta fito a goshin su saboda barasa, kai ka zo ka kafe hoton sa dan girman Allah. Ka ce wa Allah ne na farko hoto ma kai da ka kafe tukuna kuma ga arni. Kamar yaya kudin su suke karba. Duk da halatta ba, duk da halatta ba. Kai mutum ji kana da marfa cikin duk abin da za ka yi. Su mutane suka ɗauka rayuwar kawai haka take tafiya balle da rayuwa. Musulmi kana da marfa ka san me kake yi. Kuma daga lokacin da muka ɗauki kuɗi su ne rayuwa, tun daga lokacin komai ya lalace. Duk wanda ya ɗauki kuɗi su ne rayuwa, tun daga lokacin komai na shi zai lalace. Akwai abin da ya fi ƙarfin kuɗi shine mutunci. Mutunci ya fi ƙarfin kuɗi. In mutum ya san yadda idan mutum yana bin maganganun malaman da sai su ɗauke masa kewa dangane da harkar kuɗi. Imamu Shafi'i yake cewa su kuɗi da kake ji daga neman shi kila yanzu inda yanzu ya faɗa za a ce dan kauye ne shi, ya ce mushe ne, ya ce idan ka je kan mushe za ku yi ta rigima da karnuka, in ka koma gefe guda fa sai ka zauna lafiya ba karen da zai ma haushi. Ya ce haka duniya take. Ya ce fa in tajtanibha kunta sulman li ahliha wa in tajtanibha naza'atka kilabuha. Ya ce ita duniya da kake ji ne, in ka nisance ta sai ka zauna lafiya kai da ma'abutanta. In ka ce sai ka neme ta ka gwagwarmaya da su to dole karnukan ta sai maka haushi, babu yadda ka iya kuma. Ibn Taymiyyah shi kuma a cikin theory din sa yake cewa su kuɗi yace kamar ban daki ne. Dole dai gida ba za a gina gida ba a manta da ban daki ko? Ce to me amfani shi ban daki? Me ke kai mutum wurin? Larura. Idan ka je ka gama larurar nan zama a ciki kuma ya zo me? Yace duk kuɗi in sun fi karfin abinci, sun fi karfin sutura, sun fi karfin kaza, yace sauran dishir ne kuma. Dole ka nemi wanda za ka yi ne, ka ci, ka yi sutura, ka yi wa iyalinka sutura. Duk abin da ya karu rara akan dolan rayuwa ya zama shirme kenan, yayi maka me? Rara akan dolan rayuwa ya maka me kenan kuma? To shi yasa sai ka ga mutane sun tara miliyan ko babu kwanakin ci. Duk inda an fara lissafi da miliyan kaza shi ma ya san ba da kwanakin da zai cinye wannan kudin. Daidai lokacin da mutum yake da shekaru 50 kuma ya samu miliyan 100 kuma yana bukatar wata miliyan 100 ta sake shigowa, to wani shekaru zai yi shi kan shi ya san yanzu idan aka ce a maimaita maka shekara 60 ka zama 100 nawa ba zai yadda ba. Dan da ya kai shekara 60 ciwuka sun fara rufe shi, shine ciwon fitsari, shine ciwon suga, shine ciwon baya, shine ciwon hakarkari, ciwon sukari, hauhawar jini. To ka ji me kenan, ka ji daɗin me kuma? Kenan dole a neme su, amma kuma wato ana neman su don me? Don bukatar rayuwa. To dan saboda haka idan mutum ya kasance zuciyarsa ta makance akan kuɗi sai ya zama kamar bai san me yake ba kenan, baya da wata manufa a duniya sai wannan. To su kuma nan ba su da wani amfanin su, wato baya da yawa idan an kwatanta da sauran amfanin al'amura da dama da suke tarawa dan adam mutunci ko a duniya ko a lahira. Saboda haka dai Allah shi mana gaban katar. Ya kamata musulmai mu tsaya tsayin da mu ga cewa musulmi dan uwa mu kaza ba, amma wallahi ba karaman kuskure bane ba musulmai su ce za su zabo na arni. Ba ma maganar cewa ga jam'iyyar kaza siyasa kaza ka zaɓe ta, a waye dan takara shine magana. Duk inda aka waye yanzu ka iya shiga kana cikin jam'iyya kaza, amma a jihar ka sai ta ajiye maka dan takara da gurbi, ina ranka jam'iyya za ta yi wa bauta? Me dan takarar da ke can? Kana karamar hukuma kaza, kana jam'iyya kaza, sai kishiyar jam'iyyar ka ta ajiye dan takarar da kai ka san ya fi naka, me za ka bata lokaci akan wannan? To haka idan an zo shugabancin na kasa, haka yan majalisar tarayya, haka senate, duk abin da ya kamata mu kallata kenan. Waye dan takarar da jam'iyya ta ajiye, wani dan takarar da wata jam'iyya ta ajiye, ba ruwana da jam'iyyar tsagaranta sai dan takara.
na iya zaben jam'iyya 5 idan yan takara suka sha bamban daga jiha zuwa karamar hukuma zuwa sanar zuwa ga wakilai zuwa ga shugaban kasa. Dan ko ina ganin wane ne na gari wanda zai jama'a amfani ya kare abin da muke so mu al'ummar musulmai, shine kawai abin da ya kamata musulmai su kalla. Amma an daina ki dawo mar siyasa na kawai da kai jam'iyyar kawai kake kallo, ba ta yi izina da wata tsayar maka. Ya kamata ka google mai dan ajiye maka mutumin kirki, ta ki ajiye mutumin kirki sai ka kyale ta a hoto kowa sun jam'iyya ta za take, amma za a tsare ka da bindiga idan zo jefa ƙuri'a. Ai kana da addini kuma kana da manufa a rayuwa. To ya kamata mu kallaci wannan. Malaman kuma da suke kausasa harshe wajen wancan magana, kila waɗancan ayoyi suke kallo, cewa ayoyi sun ce falisa min Allah fi shay da sauransu, shi yasa sai su kausasa harshe. Amma dai abinda dai Allah ke cewa falisa min Allah fi shay, sai malamai suke cewa ita wannan aya abinda suke nunawa aya ce ta wa'idi, abinda ake nufi da wa'idi ta barazana, ta narko na azaba. Kasancewar ko mutum zai shiga azaba ba shi ke nuna gaba ɗaya ya kafarta ba, amma dai ana masa barazana da azaba, saboda azaba ana yin ta har da mummuni da yayi sabo sai ya kasance ba za ka kai aljanna ba sai an yi masa azabar da an kankare laifinsa a cikin wuta. To ka ku da abin za ka shiga cikin wuta akwai hadari mai girman gaske. To wannan abin wadansu malamai suke kallo sai su bayar da hukuncin da ka faɗa da su. Marko ne na azaba. Duk da aka yi yayi sabon Allah. Duk da aka yi yayi sabon. Ko da bai kafarta ba kuwa lalle yayi laifi mai girma in ya zaba ne, domin ya rushe ka'idar alwala wal bara. Wato ita kauna da soyayya ibada ce, wanda zaka kaunata shine wanda Allah yake so, wanda zaka tsana kuma shine wanda Allah ya tsana kuma, ba kai wanda kake so personally. Kuna ganin idan karatun yayi dadi sai yi ya kai sai ki dadi, mu bari haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya buri ke mu